Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce da ta faru da wani likita wanda yake bada abin da ya faru. Yace ya kasance likita ne kuma babban likita saboda yanayin aikinsa ya kasance idan ya fita aiki da safe yakan daɗe bai dawo gida ba sai can cikin dare. Kuma ya kasance yana da mahaifiya wanda ta manyanta. To idan ya fita da safe ya je ya gaida ita idan ya tafi aiki lokacin da yake dawowa sai ya zo ya tadda mahaifiyarsa a yanayin da bai gamsu ba. Ya fahimci kamar matarsa ba ta bai wa mahaifiyar irin luran da ya kamata. Ya kira iyalinsa ya zauna ya mata bayani yayi abu da ya gagara. To sai ga abin da zai yi kawai sai ya ɗauki iyalinta wato ita mahaifiyar tashi ya siya mata wani gida a nan gabar da su, ya gina gidan ya ƙawata shi kuma ya kawo masu lura da ita da kayan alatu da duk abin da take bukata ya saka a gurin. Ya ce bayan zuwa wani ɗan lokaci sai ya rinka yin mafarke kuma duk mafarkin iri ɗaya. Sai ya yi mafarki gashi ya rasu, an zo an nuna masa gidansa aljanna, an ba shi makullin, sai makullin ya rinka subucewa daga hannunsa yana yin gabar. Sai makullin ya rinka fullewa daga hannunsa sai ya fice, sai tafi can gabar sai ya faɗi. Ya yi mafarkin nan da yawa abin ya dame shi. Sai je ya samu mai fassarar mafarki. Ya ce ni fa ga abin da yake damuna, ga abin da nake gani, ga abin da nake gani. Mai fassarar mafarki sai ya tambaye shi ya ce masa, to mahaifiyarka tana raye? Sai ya ce eh tana raye. Ya ce kuna tare da ita? Sai ya ce a'a, akwai 'yan matsaloli da aka samu tsakaninta da iyalina. Na lura da cewa iyalina bata luran da ya kamata, sai na siya mata gida a nan gabar da ni, na ƙawata gurin na bata masu lura da ita da komai da komai. Sai wannan mai fassarar mafarkin ya ce to a mafarkinka makullin da yake subucewa ya fita da hannunka ina yake? Ya ce gabar yake yi. Ina gidan mahaifiyarka take daga inda kake? Ya ce gabar yake. Ya ce to wannan yana nuna maka cewa ɗauke mahaifiyarka da kai daga gidanka ka kai ta wani gida, wannan makullin aljannan ka ne ya kubuta daga hannunka. Wato ita mahaifiyar taka ita ce makullin aljannan da ka zauna tare da ita. Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan fa duk da cewa ba wai gidan gajiyayyu ya kai mahaifiyar ba, ya kai ta wani gida ne inda ya tsara mata abubuwa, ya kawo mata duk abin da take bukata, amma ɗauke ta da yi daga gidansa ya kai ta wani waje daban. Wannan kadai yasa yake mafarkin cewa makullin aljannansa ya kasa zama a hannunsa, yana fillewa, yana subucewa, yana yin gabar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ya yi wa mahaifiyarsa duk kayan alatun nan da take bukata, amma duk da haka makullinsa na shiga aljanna bai zauna a hannunsa ba, ina ga mutumin da ya ɗauki iyayensa ya kai su gidan gajiyayyu bayan sun gama wahala a kansa, sun wato gudanar da rayuwarsu gaba ɗaya akan bashi ilimi da bashi tarbiyya har ya zama abin da ya zama. A ƙarshe ya zo ya kai su gidan gajiyayyu, to shi kuma nashi ya zai kasance? Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa raghima anfu, raghima anfu, raghima anfu. Wato hancinsa an turbida hancinsa a ƙasa, an turbida hancinsa a ƙasa. Abin da yake nufi wato ya wulakanta, ya kaskanta. Man adraka abawaihi indal kibar ahadahuma aw kilayhima falam yadkhulil janna. Wanda iyayensa suka tsufa a hannunsa, a gabansa, dukansu biyu ko kuma ɗaya daga cikinsu, amma hakan bai masa sanadin shiga aljanna ba. Wato abin da ake nufi a lokacin da iyayenka suka manyanta, suka fi buƙatar ka, kana da hanya cikin sauƙi da za ka yardar da su ka yi musu biyayya domin shiga aljanna. Amma har idan baka samu aljanna a irin wannan yanayin ba, to wulaƙanci da ƙasƙanta ta ƙare ga wannan bawan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ka sa mu gama da iyayenmu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.